Ya ku daina kushe shinkafa, ba na so ku zagi shinkafa, dan Allah ku daina bata shinkafa, kowa fa abinci nasa shinkafa, duk kudinka wallahi ka ci shinkafa, shugaba na kasar mu ya ci shinkafa, sarki na garin mu ya ci shinkafa, kai ma na garin ku sun ci shinkafa, gwamnan garin mu ya ci shinkafa, kai ma gwamnan ku ya ci shinkafa, kai har ma baban mu ya ci shinkafa, kai ma fa uban ka ya ci shinkafa, kun ga ku daina zage shinkafa, ba ma zo ku bata shinkafa, malamai sun je sun karɓi shinkafa, jarumai sun je sun karɓi shinkafa, iyayenmu sun je sun karɓi shinkafa, kun ga ku daina bata shinkafa, adalci ne a baka shinkafa, kuma sauki ne ka samu shinkafa, sannan mutunci ne a baka shinkafa, amma karamci ne ka samu shinkafa, duk kasashe ba bata shinkafa, domin ku sun san daraja ta shinkafa, sun san dukan wata martaba ta shinkafa. Allah ka ba mu shinkafa, mu kullum mu samu shinkafa, dan mun san daraja irin ta shinkafa, mun san kima irin ta shinkafa. A ku daina kushe shinkafa, a ku daina bata shinkafa, ku daina kushe shinkafa, don kudin ka mun san wallahi ka ci shinkafa, ku daina kushe shinkafa, ku daina bata shinkafa, don kudin ka mun san wallahi ka ci shinkafa.